alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel din namu mai suna Algaita Media TV. Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu, kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna ASEELA. Littafin shahararriyar marubuciya wato Amira Adam. Idan ba ku manta ba na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Lumfashin mutumin ya daina harbawa wanda yake tabbatar mana da cewa mutumin nan ya mutu. A wannan lokaci ne na shiga wani irin tashin hankali da tunda na zo duniya ban taɓa shiga irinsa ba. Jikina banda rawar ɗari babu abin da yake ta ko'ina kuma gumi ne yake yanko min. Gefen wata bishiya ya kalla tare da faɗin kai mai fanduk, kuma da shi inda kuka ɗauko shi, tun kafin ya gama faɗin abin da yake faɗa muka ga mutumin ya ɓace daga gurin da yake. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. ASEELA kashi na 32. Ina cikin jimamin abin da ya faru ne, daga can kuma sai na tsinkayi muryar boka, inda ya ce min kai Habibu, ina fatan ka ji abin da muka umarce ka, saboda tsabar sauri har taune harshena nake, saboda ina saurin na amsa masa, domin gaba ɗaya na gama tsorata da lamarin wannan boka. Yana jin na amsa masa sai ya ci gaba da faɗin, ba zan karɓi ko da sisin kwabanka ba, wannan aikin da na sanya ka shine ladan biyan buƙatarka. Lokacin zamanku ya zo ƙarshe a cikin wannan daulatawa, don haka ku rintse idanunku. Nan take babu ɓata lokaci muka aiwatar da abin da ya umarce mu ni da Alhaji Musa Lawan. Kawai sai muka ji wata guguwa na yawo da mu a cikin sararin samaniya na wani ɗan lokaci. Jim kaɗan da faruwar haka sai muka fara jin hayaniyar mutane. Buɗe idanunmu ke da wuya sai muka tsinci kanmu a bakin babban titi, inda muka yi fakin ɗan motocinmu. Jijjiga kaina ne kuma cikin zuciyata ina jinjinawa shi'umanci da kuma hatsabibanci irin na wannan boka. Motar mu muka ɗauko muka nufo hanyar gida. To tun bayan da muka dawo gida kuma sai na shiga tsaka mai wuya. Zuciyata ta kasa natsuwa, na kasa daidaita kaina. Ina ta tunanin yadda zan bullowa lamarin mai ifritu da tsilge. Wannan fa shine abin da ake cewa gaba kura baya siyaki. Tunawa ne da cewa ya umarce ni sai na yi mu'amala da matar aure kafin na je gaban mai ifritu da tsilge. Nan ma fa hankalina ya ƙara tashi, na shiga tsananin tunani. Tunanin da kawai nake shine wacce mace ce zan samu, wadda za ta amincewa bukatata kuma daga baya ba za ta zo ta tona asirina ba. Matata ce ta faɗo min domin na san ko da sama da ƙasa za ta haɗe, ba za ta taɓa amincewa da wannan buƙatar tawa ba. Hajiya Saratu ce kuma ta ƙara faɗo min a cikin zuciyata, sai dai kuma na kasa tunkararta da wannan magana domin ba ni da lambarta, bare in sami damar yin magana da ita, ko kuma mu sami damar tattaunawar sirri da ita ko keɓancewa. Tunowa ne da wayarki Aisha, a take kuma na ɗauki wayarki na duba kuma cikin sa'a na sami lambarta. Cikin sauri kuwa na ɗauki lambar zuwa kundin adana lambobi na cikin wayata, na kuma adana ta da sunan Alhaji Abdulrahman Tu. Saboda koda za a sami matsala wata rana ta kira ni bana kusa. Na sani cewa matata ba ta ɗaga wayata idan har ta ga kiran wayar daga abokina ne. Can cikin bedroom na shiga, na sanya ki har a ƙofar falo na ta farko, sannan na kirawo ta, na kuma yi mata bayanin kaina tare da gabatar mata da kaina. Daga bisani kuma na gabatar mata da tawa buƙatar. Dan jim ta yi sannan kuma ta ƙi amincewa da buƙatar tawa. Ganin haka ba ƙaramin tashin hankali ya jefa ni a ciki ba. Ashe ita ma ta yi hakan ne wai don gudun kada na zargi cewa ko dama tun can a baya ta saba da irin wannan ma'amalar. To sai daga baya ita ma ta roƙe ni da cewa muddin ta amince mini. To duk abin da ta nema a gurina ba zan bijire mata ba. Da sauri na amsa mata kasancewar ina cikin ruɗani.
Ba ni da wani buri da ya wuce na tsallakewa sharaɗin boka gudubbar. Rana guda muka tsaida da ni da ita akan cewa za mu tafi can garin Jos gurin mai ifritu da tsilge domin na gabatar da ƙudurin boka gudubbar. Sai da na jaddada mata cewa a wannan rana kada ta kuskura ta yi sallah ko da ta asuba ce, domin idan ta kuskura ta yi sallah to za a sami matsala. Kamar yadda muka tsayar da rana za mu tafi garin Jos, haka ta shirya wa mai gidanta Alhaji Abdurrahman Ƙwarya kan cewa za ta je garin Kaduna gidan yayarta. Hanya muka ɗauka zuwa garin Jos, wani hotel na kama mana inda na sauka a matsayin na sauka ne ni da matata. Sai da muka gama aiwatar da dukkanin masha'armu sannan muka ɗauki hanyar kogon dutsen nan na mai ifritu da tsilge, da wannan ƙoƙon kai na ƙwarangwal a cikin leda. Jikina banda ɓari babu abin da yake yi, duk wanda ya kalle mu sai ya fahimci tsananin tashin hankalin da muke ciki. Shigar mu cikin dajin da mai ifritu da tsilge yake, tsoronmu ya ƙara tsananta har sai da na fara ji a cikin raina, tamkar ba zan iya aiwatar da abin da aka umarce ni da shi ba. Kamar daga sama sai muka fara jin an fara faɗi cikin wata iriyar murya. Ana faɗin ku tafi kanku tsaye, muna tafe tare da ku kuma muna rakiya tare da ku, ba zai taɓa cutar da ku ba, za mu raka ku har ya zuwa bakin kogon dutsen. Daga nan kuma sauran aikin za mu bar ku aiwatar da kanku, domin ba mu da damar da za mu iya tsallakawa ya zuwa cikin kogon dutsensa. Ɗan sakin jiki muka yi, amma duk da haka muna cikin damuwa har muka ƙarasa bakin kogon dutsen da mai ifritu da tsilge yake ciki. Kamar yadda al'adar gurin mai ifritu da tsilge take, sai da muka ambace shi sau uku sannan muka yi ta maza muka kutsa kanmu ya zuwa cikin kogon. Duk da cewa dukanninmu ƙirjinmu na dukan uku, muna shiga muka ƙarasa bakin gurin zaman mai ifritu da tsilge. Kamar yadda muka saba muna shiga za mu same shi a bakin rijiyar nan yana tsatsibe-tsatsibensa. Shigarmu kogon dutsen ke da wuya sai ɗora hannayensa guda biyu gaba ɗaya a kansa. Ya fara kwarma wata iriyar ƙara wadda take ɗaga hankalin dukkanin mai saurare. Yana cire hannayen nasa guda biyu daga kansa, ya kalle ni da rinannin idanunsa da suka fara canja launi zuwa kore. Ya ce, kun cuce ni kun ci amanata, kun haɗa kai da gudubbar domin ku cutar da ni. Tabbas yau na san baƙar rana ce a gurina, tunda dai duk iya bincikena na kasa gane suwaye suke tafe ya zuwa wannan kogon dutse nawa. Amma da sannu shuɗaɗɗun aljannun cikin kogon nan za su gano suwaye ku. Nan take hantar cikina ta kaɗa, tsoro ya ɗarsu a cikin zuciyata. Kamar raɗa haka na ji muryar boka gudubbar a cikin kunnena yana faɗin, idan ka tsaya sauraron kalamansa zai hallakar da ku ba tare da kun aiwatar da abin da ya kawo ku ba. Ku maza ku aiwatar da abin da ya kawo ku, ku jefa ƙoƙon kan ƙwarangwal ɗin a cikin rijiyar kuma ku gaggauta barin gurin. Idan ba haka ba ruhinsa zai ci gaba da bibiyar ku ba tare da kun sani ba. Yana gama faɗar haka na jefa wannan kan ƙwarangwal ɗin a cikin rijiyar. Muka miƙe tsaye da sauri muka ɗauki hanyar fita, jikinmu sai ɓari yake yi. Wata iriyar matsananciyar karkarwa da nake yi, tunda nake a rayuwata ban taɓa yin irinta ba. Har mun kai bakin ƙofar fita daga kogon dutsen sai muka ji ya ƙwalla wata iriyar ƙara, ni da ita muka juya muna kallon halin da yake ciki. Naman jikinsa ne ya dinga daddarewa, wani irin ruwa mai yauƙi yana fitowa daga jikinsa. Daga cikin rijiyar kawunan ƙwarangwal ne babu adadi suka zuro kawunansu suna zuƙar wannan ruwa da yake fitowa daga jikinsa mai yauƙi. Wata yana muka ga ta fito daga jikinsa ta tinkaro inda muke, nan take muka fice a guje daga cikin kogon dutsen muna gudu. Muna fitowa waje sai muka ji wata iriyar ƙara ta karaɗe ilahirin gurin. Nan take kogon dutsen ya ringa tarwatsewa, yana rugurgujewa yana rubtawa ciki. Ganin haka ne yasa muka ƙara rubtawa a guje muka bazama muna ta faman gudu. Ba mu muka tsagaita da gudu ba har sai da muka tunkari wurin da al'umma suke. Mota muka shiga ni da Hajiya Saratu.
tsakanin ni da ita rasa mai bakin magana aka yi. Kowa abin da yake saƙawa a cikin zuciyarsa daban yake. Na fi ƙarfin kimanin minti 10 zaune a cikin motar, kafin daga baya na kunna motar. Hotel ɗin da muka sauka muka tinkara. A wannan lokaci, in takaice muku bayani, a wannan rana bacci gagarar idanuna ya yi, saboda irin halin da na ga mai ifritu da tsilge a ciki. Kwana muka yi cikin zulumi da jimami ni da ita, washe gari da safe muka ɗauko hanya muka dawo gida. Bayan faruwar haka da kimanin sati 2 sai na shirya domin tafiya gurin boka gudubbar domin na ji matsayin aikina, wanda na aiwatar masa da kuma matsayin aikina da bukatata su kuma yanda za su kasance. Amma abin mamaki da al'ajabi da na je wurin wannan teku sai na iske an mayar da wannan teku kasuwa. Milkin dire milkin sura zancen gane mani daɗi, yankin faɗa sai na jagun. Na yi duk iyakacin bakin ƙoƙarina wajen ganin na gano inda wannan teku take, amma abin ya faskara. Ganin haka ne sa sai na fara tambayar mutane ko Allah zai sa na sami wanda ya san gurin ya raka ni. Amma duk wanda na tambaya sai ce min sam su ba su taɓa sanin cewa an yi wata teku a wannan guri ba. Su sam ba su da teku. Haka na ƙara ci gararan bata na yanke ƙaunar samun wannan guri, don haka na yanke shawarar dawowa gida. A ranar da na dawo gida na ci alwashin washegari da safe, na je na sami Alhaji Musa na sanar da shi halin da ake ciki, domin saboda ko da a ranar ma sai da na nemi layinsa ban samu ba. Lokacin da na je ƙofar gidan Alhaji Musa Lawan, samun sanai yana ƙoƙarin fita, gani na ya sa sai muka koma cikin gida, muka zauna da ni da shi a falansa. Bayan mun gama gaisawa, na shaida masa halin da na tsinci kaina a ciki, bayan na koma gurin boka gudubbar bin gungar. Abadan burin zuciya shine ta ganki gabana. To jama'a duka kuma anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna ASEELA. Idan kana buƙatar samun wannan waƙa mai suna Kalamansu, kai mana kwamen a ƙarƙashin wannan littafi, za kuma mu saka maka link ɗinta domin sauraron wannan waƙar ko kuma sauke ta. Sannan muna fatan za ku mana kwamen da lakin da sharing a ƙarƙashin wannan littafi namu akan tashar mu ta Algaita Media TV. Sai kuma ku yi mana following akan sabuwar tashar mu mai suna farin ciki Hausa Novel. Ita ma ku yi mana lakin da sharing. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.